Barka da zuwa tashar Kurciya TV. Ku taɓa mana subscribe, ku yi like, ku share, mun gode. Yanzu nan labari ya iske mu. Abba Kabir Yusuf, wadda aka fi sani da Abba gida shine ke kan gaba a cikin zaben jihar Kano. Sai mun sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka wato Kurciya TV. Idan yau ka fara zuwa wannan channel namu mai albarka, fa ka mana subscribe ba, ka daure ka danna mana alamar subscribe, ka yi liking akan bidiyon nan domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Kamar yadda labarai suka wakana, Abba gida shine akan gaba a cikin zaben jihar Kano. Mai biye masa shine Gawunan Garu. Labari ya zo mana ta majiya da yawa masu karfi, wadda labarin ya zo mana cikakken labari ya zo mana daga bakin Abis Fulani. Wato ya wallafa wani bidiyo akan shafinsa na TikTok, ga kaɗan daga cikin bayanin da ya zo daga bakinsa. Sakamakon zaɓe a garin Kano ya fara fitowa, a inda a wani ɓangaren Abba gida yake rinjaya, sannan a wani ɓangaren kuma Yusuf Gawuna ke rinjaya. Kafin na fara nuna muku sakamakon, jam'iyyar APC na zargin jam'iyyar NNPP da sakar sakamakon ƙarya a social media, da haka suna kira ga mabiya bayansu da kada su kuskure su yarda da wani sakamako in je ba daga ainihin keke ba. A garin Jawad, Madobi Local Government, jam'iyyar NNPP na jagorantar APC da ƙuri'a 1,191 sannan APC da 627. A sararin Gezawa kuwa kamar Hunkwasiya Reporters suka saka, NNPP ta wuce APC da ƙuri'a 456. Haka zalika a unguwar Albasuwad, NNP ta wuce APC da ƙuri'a 2,171. A waɗin Gaya Gudu kuwa APC ta jagoranci NNPP da ƙuri'a 245. Sai dai a wani ward a Gaya, APC ta jagoranci NNP da ƙuri'a 187. A Kaba Local Government, APC ta jagoranci NNP da ƙuri'a 256. A Mahaukaci ward, APC ta jagoranci NNP da ƙuri'a 55, sannan NNP tana da 47. Su da yan kwasiya sun ce ba wai shaci faɗi suka faɗi nambobi ba, bi suka yi ward ga ma da takardun nan kuna ganin da stamp ɗin ana kai suka faɗo nambobinsu. Amma fa kada ku manta da cewa wannan fa ward ne ba wai local government ɗin bane baki ɗaya. Kuma sannan ba ainihin ta faɗi wannan sakamakon da bakinta ba. Amma dai abinda na sani shine a duka sakamakon da nake gani Abba gida ne da kuma Gawuna suke jagoranta. Allah ya bamu nagari, Allah samu dace. Mai sauraro duka nan mu alƙare tabar mashin. Idan yau ka fara zuwa wannan gidan channel namu mai albarka, kada ka manta taɓa mana alamar subscribe, kai liking akan bidiyon nan. Mun gode, sai mu haɗu ku a bidiyo na gaba. Tofa laifin daɗi karewa. Mai sauraro duka nan mu karkare kabar shirin nan. Idan yau ka fara zuwa nan channel namu mai albarka, kada ka manta da danna mana alamar subscribe, sannan ka yi liking akan bidiyon nan domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Mun gode.